da na subscribe Jibril Umar TV. Bismillahirrahmanirrahim. Ciki magayi kashi na 4. Kar ku manta ku danna subscribe ku latsa alamar kararrawa a wannan tashar tamu. Yace bai karanto muku Maryam Isa. Bayan mai gari ya bada umarnin a je ajiye Abubakar, bayan an ajiye shi kuwa sai Abubakar ya fara sake-sake, shin wannan yarinyar menene ka zo daga musu, bayan shi kuma bai mata komai ba. A can gidan Malam sai kuwa ana ta yin murna domin kuwa Zainabu haihuwa ya tashi mata, har an kai ta ma asibiti domin a ga me za ta haihu. Kusan sai da shi Zainabu ta haihu, an samu da namiji. Daga nan kuwa Malam sai ya hau murna yana ta farin ciki domin kuwa ya samu abin da ya jima yake ta nema wanda bai taɓa samun irinsa ba. Dan ma shi dai Malam sai burinsa kawai ya ga ya samu ɗa, to yau ga shi ɗan ya zo. Aka haushe la a garin Galma cewa matan Malam Saihu wato Zainabu ta haihu kuma da namiji aka haifa. Daga nan aka hau murna ana ta farin ciki. Bayan komawar su gida kuwa kowa yana ta zuwa domin ya yi musu barka da samun wannan bakon. Gidan Malam Saihu din ya zama tamkar kasuwa, wannan na zuwa wannan na fita. Gani dai attajirin mai kuɗi kamar haka ya samu karuwa, kuma da abin da yake bai taɓa samun wannan ba. Jama'a sai taya shi murna ake yi, kowa da kowa. Nan take Malam Saihu ya aika domin a kira masa Malam Ladan domin ya shaida masa ya samu karuwa fa. Haka na aka je aka same shi, shi ma yana ta murna, ya ce lalai marhaban da wannan bakon da ya zo mana. Kwana ake ana tashi har kwanaki 7 suka yi, aka yi bikin raɗin suna kuwa wanda ba taɓa yin irin wannan bikin ba a garin Galma. Malam Saihu ya aika a kai gayyata ga dukkan abokanayen kasuwancinsa na garuruka daban-daban domin su samu halartar wannan sunan da za a yi, domin ya ce abun murna ya same shi wanda bai taɓa samun irinsa ba. Rakuma kuwa nan take aka yi ta soke su tare da yanka shanaye, bijimaye kuwa. Ranar ta kasance tamkar ranar sallah ne a garin Galma, haka kowa yake ta murna, ana ta zuwa gidan Malam Saihu domin gudanar da biki. Nan take labari ya samu Abubakar cewa Zainabu ta haifa wa Malam Saihu ɗa namiji kuwa. Abubakar ya haɗa bakin ciki biyu, ga bakin cikin ɗaure shi da aka yi a gidan mai gari, ga kuma Zainabu ta haifa wa Malam Saihu. Abubakar ya ce yatsa, ya ce lalle kuwa wannan al'amarin za a tashi da ni kenan, amma ba zan taɓa lamunta ba. Za mu dakata a nan masu sauraro saboda ganin lokaci. Kar ku manta da danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Na gode.